wandon waye wannan? Wandon waye wannan? Wannan wandon ma wallahi ba daidai ni bane. Ce maka na ƙani na yi. A ƙananki. Wandona ne ma na gane shi. A ba na ka bane na ƙani na ne. A kai wandona ne wallahi. Wallahi da ƙani na yi. Wallahi ta ake da wandona ne wannan. Mai gida na ƙani na ne. A ina ba wandon shi bane. Ya je ya dawo ne na aike shi ne. Kai. Ai hayaniyar da wa'incan suke ai wandona ne. Kuma kuɗi ba nawa ba. Kuɗi wurin 1000 nawa kuɗin da aka ban ajiya. Ina manta da su a cikin wannan. Kai ƙarya ne wallahi. Kuɗi ko ɗaya zai faru ya faru a gidan nan. Qur'an kan Qur'an. Al-Qur'an wandona ne. Let's go! Kai malam wallahi wandona ne wannan. Da aka yi zama wandon ka. A'a to in kai kana ma da hankali ya kamata kai tunani da kwakwalwarka wannan yayi kama da rigar na yi. Allah tallahi wandona ne wannan. A kai ga ta ka tambaye ta. Wandona ne wannan ba. Ka san da wandon ne ya fito ɗaki na ya fito ba. A'a to malam bar da karfin hali kai in aka baka wandon nan ai ya kama da rigar nan. Allah ta wallahi bai gida wannan wandona ne ga uwar gidanka ne ka Kai gidan uwar sai zama uwar gidanka matana ne ba. A'a to wallahi tallahi ka bar shi ani